nan sun iso a zamna wuri guda da Allah ka a tashi a jinjina musu a zamna a za a rufan da su yawa Turbancin biya jagoran da ya fito adane halin gaskiya. Mai san jama'a yau ya fito. Ahadar bai jikar gajara da mutai mai ragashi rage fito. Jama'a ne birwancin biya murna suke yi ka fito. Da suke jira sai sansane da suna fatan jimtai mai ɗamin ɗantiyan sai kai mai halin gaskiya. Kai za ka yi ko an kara mun shaida yin Allah ya so kai za ka yi ko an kara alƙawarin cikawa a hazar mai jama sai ya yi hatara jama'a suna daga hannuwa duk da take halar mutumi ne mai halin gaskiya tafiyar mu ta tarayya muke alƙawarin cikawa ne jiri ku daga hannu jama'ar halar banki don mu gani talaka kai da muke jira amir halin ka mun sani abu ga sai an barka ko an ja za a bar maka kai za ka wakilcin gaskiya baitin nasa hada kai ma sai ba san